Barkanmu da sake kasancewa a sabon course namu na HTML and CSS wanda za mu gabatar muku da shi. Wannan shi ne ya kasance part 3 rukuni na uku kenan. So, already mun yi generating ɗin boilerplate namu, so kawai abin da ya rage mana za mu ƙirƙiri division p tag. So da a wannan rukuni abin da za mu yi aiki da shi shine za mu shigo da wani sabon feature wanda ba lallai mutum ya kula da shi ba, ma'ana styling. A bidiyon mu na baya za ku ji mun ayyana cewa za mu yi styling, za mu fara magana akan CSS kenan styling. So a wannan bidiyon namu za mu yi bayani akan styling dalla-dalla. In ka duba za ka ga na yi creating ɗin division, sannan na saka masa paragraph a cikin division ɗin, sannan na ƙara buɗe wani division ɗin. Sannan na sa lorem, na rubuta adadin hoton da nake so. Aka sa lorem 20, lorem 30. Abin da ya sa muke aiki da lorem, idan baka da space ɗin da za ka iya, misali idan baka da space, kai baka da word ɗin da za ka rubuta a wannan guri, so za ka iya rubuta lorem daga baya sai ka zo ka sauya su. Ma'ana kana son kalmomi 20 za ka iya rubuta lorem 20 ya baka kalmomi 20, daga baya sai ka zo ka gyara ka shigar da wanda kake so in ka gama design naka da komai naka. So, za ku ga na farko mun ƙirƙiri division, na biyu kuma mun ƙirƙiri section. Section da division duk abu ɗaya yake ɗauka, amma section an fi aiki da shi a gurin misali section za ka iya cewa za ka iya raba, misali kana da page guda ɗaya za ka iya raba pejin section 3 ko section 4. Ma'ana ka ce header nashi section ɗin daban, footer kai main content section ɗin shi daban, sannan footer shi ma section nashi daban. Ma'ana sama, tsakiya, ƙasa za ka iya raba su zuwa section 3 kenan. Section dan ka maimaita shi ba shi da matsala, division ma ka dan ka maimaita shi ba shi da matsala. Amma idan ka duba yacce muka tsara namu, mu rubuta text ne, farko na buɗe division ɗin farko, a cikin division ɗin na paragraph, sannan kuma na sake buɗe wani division ɗin. Sannan kuma gurin section, sai da na buɗe section sai na division ɗin farko, kuma yanzu zan yi division na biyu kenan. Ma'ana division za ka iya kiran shi da container. Container ce take ƙunsar wani specific abu da kake so ka killace shi daga sauran kowanne. Ma'ana za ka iya tagging nashi da class ko wani abu. So, bari mu je mu duba preview namu na wato division ɗinmu da muka buɗe gabaki ɗaya domin mu ga ya zai kasance. Saboda za mu yi styling nashi ne ta sigar da ake sabon siga da za mu yi styling na division namu kenan. Ma'ana za mu ba shi sabon feature wanda muke buƙata division ɗin mu kenan ya kasance. So, ka gani zan yi break nasu domin na bambance, za ka ga kamar text ɗin duka ya haɗe. So da duk division baya zuwa da automatic margin ko padding a jikin shi, baya zuwa da shi. Ma'ana baya zuwa da space a saman shi da ƙasan shi. Kawai division ne. In paragraph ne, kamar za ka iya cewa sakin layi, P kenan. Ka ga an saki layi, to dole za a ba da kamar space a saman shi domin ya bambanta da saura. Kuma aka je ƙarshe dole za a ba da space domin ya bambanta kenan. Ma'ana sama da ƙasan shi da akwai space kenan paragraph. Amma division baya zuwa da paragraph, amma sai dai zai ɗauki gaba ɗaya layin guda. Ma'ana tun daga farko ɓangaren ka na dama zuwa ɓangaren ka na hagu duka zai cika pejin kenan. Ma'ana daga hagu zuwa dama ko daga dama zuwa hagu duka zai cika pejin ka. So da muna kiran shi da block line element. So mun buɗe styling tag. Wannan shine style tag namu. A ciki za mu rubuta CSS namu. So, ko da yaushe za ku ga muna rubuta CSS namu a cikin style tag. But amma in the future idan muka fara big project za mu nuna muku yadda za ku yi rubuta style ba a cikin wannan ba. Ma'ana file ɗin shi daban za a rubuta shi. Amma dai ka cigaba da bibiyan mu, saboda za mu yi design ɗin movie website. Ma'ana website na downloading ɗin film. Za mu yi website na fina-finai, za mu yi styling, za mu yi design nashi kenan. So idan muka yi buɗe wannan tag ɗin za mu yi styling nashi. Kada ka manta in kai baƙo ne, ka daure ka taƙarƙare ka matsa mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa yace da mun ɗora sabon bidiyo za ka sani. So, kuma za ka iya bibiyan mu a YouTube channel namu 3D Coders domin ka samu wasu daɗaɗɗen abubuwan da sauransu, abin da ya shafi web design da sauransu da technology. To, za ka ga na yi maka alama cewa gurin a cikin head na saka shi. In ka kula duk lokacin da rubuta style tag za ka ga a cikin head nake saka shi. Kuma za ka ga na ba da space a tsakiyar shi. Ma'ana style tag a cikin head ake saka shi. Amma za ka iya saka shi a body ba kai laifi ba. Amma zai kasance dai kamar ya fi dacewa ka saka shi a cikin head. So da nan ne dama ake saka abin da ido ba ya iya ganin su. Ma'ana abin da ido ba zai gan su ba, kawai za su yi kamar display ne. So amma za ka iya saka shi a cikin body tag, domin a nan gaba za ka iya ganin na buɗe style na saka shi a cikin body tag. So da a nan gaba a lokacin da muke project duka za mu yi irin wannan abubuwan kenan. To, in za ku tuna a baya na nuna muku wani salon tagging da na yi. Ma'ana za ku ga a bidiyon da ya wuce na yi tagging. Ma'ana farko class, after class, sannan division, after division like this. So za mu jarraba wannan tagging ɗin ku gani.
domin mu kira iya wani specific wani abu da muke buƙata. Yanzu misali za ku ga na kira section. Section ba class bane ba, amma na sa masa background color ya zama maroon saboda ina son kalar maroon saboda tana ɗan duhu. So za mu mai da rubutun shi ya kasance fari kenan saboda maroon da fari zai fi. So kun ga yanzu mun yi wannan kenan. So amma za mu sake kiran, za mu yi wa kowanne class. Amfanin class shine za ka iya bibiyar wani specific abu da kake buƙata wanda kake so. To kafin mu yi class in ka duba za ka ga division nawa ne a cikin section, division 2 ne a cikin section, amma dukansu duk sun ɗauki background kala ɗaya. Me yasa? Saboda dukan suna cikin section, kamar section shine kamar shugaba gare su, ko na ce za ka iya kiran su da kamar father nasu kenan. Section shine father nasu. To dole zai zama na cewa duk wani division da yake under section zai iya kwafar design na section, amma fa idan ba a yi tagging ɗin specific wannan element ɗin ba. Misali yanzu kaga section na sa masa class, zan ba shi class ɗin duk sunan da nake so. Misali to duk wani division da yake cikin section, misali duk wani division da yake cikin section zan iya ba shi class shi ma nashi mai zaman kansa. Idan na ba shi class to zan iya tagging nashi, ma'ana na kira shi kaɗai wannan division ɗin domin ne masa wani aiki ko styling ko waye, ba tare da style ɗin division ya shafe shi ba. Nan za ku ga na goge break ɗinmu wato BR kenan, saboda zan yi tagging nashi within class in yi design nashi. So ba buƙatar na bar wannan breaking ɗin, saboda za mu yi aiki da padding da margin domin mu daidaita yanayin wannan ɗin namu, da padding da margin kenan domin mu daidaita yanayinsa. So misali yanzu zan iya kiran specific class. Kun ga dai na ba shi background color ya kasance maroon, da color kuma is white. But amma in na yi tagging ɗin iya wannan class ɗin da nake buƙata, zan iya sauya masa kala, background color da duk wani abu nashi zan iya sauyawa saboda shi kaɗai na kira. Ma'ana class ɗin da na kira shi kaɗai zai karɓi wannan style ɗin, sauran ba su karɓa ba. To bari ku ga yadda za mu yi tsari. Misali yanzu na kira shi, na ba shi background color, bari mu ba shi color mu ga wace kala ce ta tafi, kamar blue. So bari mu saka blue amma dark blue. Yawa kun ga iya division ɗin da na kira shi kaɗai ya sauya kala. Iya division ɗin da na kira shi kaɗai ya sauya kala, so na yi aiki da class. Shi amfanin class nan gaba za mu gabatar muku da ID, amma yanzu muna aiki da class kenan. Amfanin class shine za ka iya kiran wani specific abu wanda kake buƙata kai wa design, ba zai shafi sauran ba. Ma'ana misali kana da P guda 3, to za ka iya kiran iya P guda 1, amma ta hanyar aiki da class ita kaɗai za ka yi design. Amma ka kira ma'ana P tag, to gaba ɗaya zai iya affecting ɗin sauran gabaki ɗayansu. So na saka margin. Margin shine ma'ana tazarar shi ta waje, ma'ana girman container ta waje, ba margin zan saka. Padding ya kamata na sa domin na tsuke shi ta ciki, ma'ana girman container ta ciki. Misali na adding space, misali za ka ga space ɗin ta ciki zai ƙaru ba ta waje ba. Space padding kenan. So in ka duba za ka ga padding ɗina ya ƙaru, za ka ga ya ɗan bar space tazara ta kowane sashe, sama ƙasa gefe da gefen shi ya ba da space kenan, amma daga ta ciki ba ta waje ba. Kun gani? Za ka gane muku aro ne muku alama ga ta inda abin yake, ga ta inda ya ba da space ɗin, za ka ga ta kowane sashe ya ba da space. To shine amfanin padding kenan. Amma kuma in kana so za ka iya saka margin, amma sai dai margin kamar zai affecting, gwara ka aiki da padding is better nake tunani. Amma dai ya danganta da project ɗin da kake, project ɗinka shi zai nuna me kake yi kenan. Kaga na ƙara addition ɗin padding ɗin, kaga padding ɗina ya ƙaru kenan. In ka duba za ka ga padding ɗin ya ƙaru. So amma dai ya danganta da wani style kake son kai. So da nan gaba muka zo wani style ɗin, za ka ga wani gurin za mu yi aiki da margin, wani gurin za mu yi aiki da padding. Margin shine ka ƙara abu faɗi, ko ma'ana ka ba da space ta waje, shi kuma padding ka ba da space ta ciki kenan. Shine amfanin su kenan, margin da padding. So amma in muka zo nan gaba za ka iya ganin za mu yi ware padding ɗin ya ta ƙasa muke so mu saka shi, ko ta gefe ko ta sama, ya danganta dai. Amma dai idan muka zo nan gaba za ka ga iya specific inda muke buƙata za mu iya saka padding, iya nan gurin kaɗai za mu saka padding, ba gabaki ɗaya wannan namu ba. Ba gabaki ɗaya za mu saka masa padding ɗin ba. So za ku ga na ƙasan kuma da na sake yin class 3 kenan, ma'ana C3, za ku ga dot. Duk lokacin da tagging ɗin class za ka ga dot nake saka, ma'ana yana nufin class kenan. Dot class yake nufi ko da yaushe. Za ka ga na sanya background color ya zuwa kore green kenan.
na soya masa background color zuwa green. Mai masa adin ɗin padding, za ga padding ɗin shi ya fi na farko girma. Duk yacce kake so ya danganta da yanayin ya kake so content ɗinka ya display. So za ka yi duba da me kake buƙata na design naka, sannan sai ka adin ɗin padding ko margin ɗin da kake so. Kaga misali ne adin ɗin wannan da za ga wasu website ɗin za ga rubutun su ya kasance a tsuke yake, a tsuke za ka gan shi. Zai zama da cewa za ga an ba da padding ɗin kamar mai girma ta ciki, sai ga rubutun ya da tsakiya. Rubutun ya da tsakiya kenan, ma'ana center kenan. So da space ɗin da aka yi hagu da dama yana da yawa. So shi ne za ga zan maka aro kenan a gurin da inda space yake za ga zan maka aro, so da na nuna maka cewa ga inda aka sa space ɗin kenan. Kun gani? Nan shi ne inda aka saka masa space kenan. Padding kenan aka saka wannan. So a koda yaushe na gaya maka kai duba da yanayin style ɗin da kake so ka ba abu, ma'ana ya kake so abin ka ya kasance. Kada ka yi la'akari da wani ya yi design kaza, wancan ya yi design kaza, a'a kada ka yi la'akari da shi. Kai me kake buƙata, kuma abin da kake buƙata zai gamsar da ma'ana wanda kake aikin nan nashi, ko kuma watakan aikin naka ne personal zai gamsar da kai. Abin da za ka duba kenan, kuma ka kasance duk lokacin da za ka yi design ya zama cewa user friendly, ma'ana user ba zai sha wahala da website naka, da ya shiga zai samu abin da yake buƙata cikin gaggawa kenan. So in kai duba wannan shine manyan adin ɗin padding da margin kenan. So nan gaba za mu kawo baƙon abu wanda ba mu taɓa saka shi ba ko a baya ma in ka lissafa. Ma'ana idan muka zo magana akan span ba mu taɓa kawo wannan tag ɗin ba. Duka bidiyon mu na baya za ga bai mention nasu. Dama na gaya muku cewa muna tafiya muna ƙara wasu tag ɗin wanda ba mu yi magana akan su ba, amma duka za mu kawo su. Wannan shine span. Shi amfanin span zai kasance ma'ana kana da dogon layi na rubutu, to a cikin dogon layin rubutun kana so ka datsi wata kalma kamar da ita wata kala daban, ko ka ƙara mata girma, ko kai wani abu domin ka sanar da mutum cewa gurin da akwai wani abu na musamman a gurin. To shine amfanin, shine aikin span. Ba block line element bane ba, ma'ana baya cike layi gaba ɗaya. Ana ɗaukar shi domin gutsura text, ko na ce ka soya wani specific guri kaɗan a cikin dogon rubutu ko dogon wani guri, ka soya masa kala. Kama daga button ana saka shi a cikin button, ana saka shi a section, ana saka shi a fee, ma'ana paragraph da dai sauransu. Ya danganta da me kake so ka sauya ɗin. Shine amfanin span kenan. Kuma span yana ɗaukan shi ma class, ma'ana za ka iya ba shi class kenan. So za ga na yi tagging ɗin span ɗin, ina so zan ba shi wata kala. Kun ga zan ce masa color is red. Zan ba shi kala, muga ja kala kenan. Kaga iya gurin rubutun ya sauya kala. Amma ja akan kore ba ta da kyan gani, bari mu ga ya za a sauya wata kala. Ja akan kore ba ta da kyan gani, bari mu sauya wata kala. Wasannan nan gaba za mu muku bayani ma akan CSS ɗin da aiki da hexadecimal. Amma dai muka zo muna yin project babba, za mu yi muku bayani akan aiki da hexadecimal da RGB da dai sauransu, da ya danganta da kalar da mutum yake buƙata ya haɗa ke. Shi yasa duk lokacin da na tashi farko na recommending naka da kai downloading ɗin VS Code, so da ta taimaka maka gurin generating ɗin RGB, hexadecimal da sauransu dai. So misali yanzu za mu ba shi font size, ma'ana girman nau'in rubutun. Background color dama background color ne. Font size girman rubutu. Pixels za mu yi awon shi da by using pixels, amma nan gaba za ku iya ganin wani sabon awon. Amma in muka zo muna project duk zan gabatar muku duk wani abu da na yi ɗaya bayan ɗaya, zan gabatar muku da shi kenan, da kuma dalilin da yasa na yi wannan abin kenan. Ko da akwai tag ɗin da babu su, duk zan sake gabatar muku da wannan tag ɗin idan har muka zo muna yi. Kamar span ɗin da muka gabatar muku da shi babu shi, amma muka zo muka gabatar muku da shi. So za ga iya gurin da na kira span ɗin nan, za ga na mai da text nashi ya kasance babba ya fi sauran. Duk da cewa a cikin section yake, a cikin division yake, kuma amma na kira iya shi span ɗin kaɗai. Ma'ana na yi tagging ɗin span kaɗai, na soya masa iya kalar da nake buƙata da girman da nake so. Saboda na gaya muku span yana iya kasancewa cikin division, paragraph, section, duk kusan kowane element span yana kasancewa ciki domin sauya wani specific guri ko wani abu da kake buƙata. So amma nan gaba zan yi muku bayani ɗaya bayan ɗaya. A duk lokacin da muka fara yin project, za ku ga cewa abin zai kasance da bambanci da sauran. Saboda project ɗin da zamu yi na gaya muku website zamu yi, amma na fim duka zamu nuna muku ya CSS ɗin yake. Da advanced ma na CSS, abin da ya shafi
abubuwa da dama dai baƙi. So bari na maida code ɗin ya kasance clear domin zai fi kamar daɗin karanta code ɗin kenan. Dalilin da yasa muke maida code clear ma'ana mu sauya shi ya zama da daɗin karanta saboda ko da ba kai ba ko wanda developer ɗin ya zo ya kalla ya san me kake nufi kuma sannan ba zai ba shi wahalar karantawa ba kenan. Ma'ana kenan ka yi project ko za ka yi sharing daga wani ko ku biyu kuke project dukan ku biyun za ku iya karanta saboda code ɗinku ya kasance is so cleared, ma'ana ya kasance code ɗinku a tsaftace yake kowa zai iya karanta wa junanku kenan kuna aikin design guda ɗaya. So kamar haka ne. So in ka duba da yadda muka yi wannan design ɗin, yadda muka design akan span muka buɗe tag a ciki muka buɗe tag guda biyu ma'ana muka buɗe division biyu, farko division na biyu kuma section. A cikinsu kuma muka sake ƙirƙirar wasu section da kuma division a ciki, dukansu muka sake yin su. Hakan yana nuna cewa a duk lokacin da ka tashi yin design zai iya kasancewa za ka iya samun division fiye da division 3 ko 4 a cikin division ɗaya. Ma'ana misali na buɗe division sannan na sake buɗe wani division ɗin a ciki, shi ma na ƙara buɗe wani division ɗin a ciki, ma'ana hawa ya danganta da style ɗin da kake so. Kamar misali idan muka zo design ɗin movie website za ku ga cewa za mu bayar da kwantenoni ne, ma'ana division ne a cikin division domin mu nuna maka ga yadda division yake aiki kenan. So shi ne amfanin aiki da division. Zan sake format na document, za ka iya danna control F, control K, control D a VS Code naka ko kuma ka danna shift alternate shift F. Masu aiki da Mac kuma za su iya danna command K, command D domin su format na document nasu. Amma dai in ba gane za ka iya right clicking ka zaɓi format document domin ya maka format na document naka ya maka da shi a shirye ɗaya bayan ɗaya kenan. So let me break it down gaba ɗaya abin da muka yi a cikin wannan kenan. Da farko mun yi creating ɗin boilerplate na HTML, sannan muka buɗe head tag sannan da kuma body tag. So a cikin head tag mun shigar da muka buɗe style na CSS, muka yi styling ɗin wannan by using class, mun muku introducing ɗin class kenan. Sannan a cikin body tag muka ƙirƙiri division, a cikin shi da akwai paragraph da kuma division, sannan muka ƙirƙiri section, a cikin shi da akwai division guda biyu kenan. So shi ne amfanin wannan in summary kenan abin da muka yi kenan, kuma kun ga preview na abin da ba mu kenan. Idan har code naka bai daidai ba za ka iya join namu da community namu domin kai tambaya ko kuma ka ajiye min comment a comment section, zan da maka da reply in har code naka ya baka saɓanin abin da ya bani kenan. Kada ka manta ka danna mana subscribe.